bai kai da kokarin wahalar da mutane. Sannan da taimakon cutar jama'anmu. Wannan ka dace kana tabbaka mugunta. Bari cutar shi ta kone mai yi wata zamba ta juya mashi yanda yake bida abin da ya ki samuwa. Yanda kake bida duk ya ki samuwa. Sai neman fata shi da maluka.